fara ku daure ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Kai yanzu a area nan a jejikan nan ma akwai hanyar da zan bi a ce wando da ni ya tare bare nan dutsen ma kana bin hanyar raga da shi kawai suna muku ki zo ko ku ce wai wando da ni a wajen nan ni ma ko ne ni da su malam kiji ne suke ban labari ai na yarda da kai fatan ma ba da ma ba can ma kai mu tsoro bane ba bare kana bu wannan wanda na an ma ko an ban labarin su kuma na yarda da magana ba tsoro bane ba na yarda da magana ni ma na ji labarin na yarda da magana nan kawai suna muku ki zo ku shiga daidai a ni dai malam ya ba labari idan na faɗa ma na yarda da magana malam kiji ne wannan kura ina zaka dai haka ai yanzu da kenan sai da na tashi dutsen ma nan nufa dutsen ma wanda nake ji ma zan tafi in je in dawo in tabbatar muku da cewa duwatsu ne a fa ne kura kaga dutsen ma din nan fa ana faɗan sa fa akwai dodanni ba kura ka dawo ba akwai dodanni ba kai wayo da malam badaran ba kara mara ko ba kafan